amma sanda suke mabauta musu komi ba suna mini kyauta saboda ya dubaranta ta kafin da ya shiga kanta yana gyasa ya shiga ranta wallahi na mi da manta yawon maliki yawa ne ni na gane duk mai yin masa da wawa ne ni gaska ne gida da waje kuma sarki ne mutum ne nisa kowa zage na banza ne wanda ya fasa na wurga na suka Double.